Man. A haɗaɗɗiyar daular Larabawa ma an samu rahoton mutuwar mutum ɗaya. We've had a statement by the President of the United Arab Emirates who has spoken. Wakilar BBC ta ce mun samu sanarwa daga shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa wanda a karon farko ya yi magana a fili inda ya ce ƙasar na cikin yaƙi. An harba makaman roka kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraki Baghdad, kamar yadda shi ma wani ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Kurdistan na Iraƙin aka kai masa irin harin. To Isra'ila ta kai sababbin hare-hare ma kan babban birnin Lebanon Beirut, inda jami'an Lebanon ɗin suka ce akalla mutum 4 sun mutu a harin da aka kai wa wani otal da ke tsakiyar birnin. Haka kuma an kai hare-hare ta sama a yankunan waje da kudancin birnin, inda ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ke da babbar tungatta. According to locals we've been speaking to, there were more than 40 airstrikes in the space of... Wakilin BBC ya ce mutanen yankunan da muke magana da su sun ce an kai hare-hare ta sama da 40 a cikin rabin sa'a. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare na yankan shakku a Beirut din cikin daren da ya gabata kan manyan kwamandojin rundunar juyin juya hali ta Iran da ke aiki a Lebanon, sai dai bata fayyace inda ta kai harin ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen China ya ce bai kamata a ce yakin da ake a Iran ba ya ma kasance tun da farko. Da yake wa manema labarai jawabi a Beijing, Wang Yi ya ce karfi ba dalili bane na yaƙi, yana mai gargaɗi da cewa bai kamata duniya ta koma rayuwa irin ta dawa ba ta fin ƙarfi. Yana magana ne kafin ziyarar da shugaba Trump zai kai ƙasar a wata mai zuwa, inda ya ƙara da cewa dole ne China da Amurka su rika kai zuciya nesa kan bambancin da ke tsakaninsu. 'Yan sandan Norway sun ce an samu ta fashewa a ofishin jakadancin Amurka a babban birnin ƙasar Oslo. Shugaban 'yan sandan birnin Michael Delmere ya ce a cikin daren da ya gabata ne suka samu rahoton fashewar. Ya gaya kafar yada labarai ta ƙasar ta Norway cewa fashewar ta faru ne a kofar shiga ofishin, kuma barnar da ta yi kaɗan ce. Ba a san abin da ya haddasa fashewar ba, amma dai ana ci gaba da bincike. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su, kamar yadda aka ji a labaran duniya, Isra'ila ta sake kai wasu sababbin hare-hare a birnin Beirut, inda jami'an Lebanon suka ce an kashe akalla mutum 4 a harin da aka kai kan wani otal da ke tsakiyar birnin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon din ta ce harin ya kuma jikkata wasu mutum 10. An kuma kai hare-hare ta sama a yankunan kudancin kasar, inda ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ke da ƙarfi. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani. A wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin na yau Lahadi a Beirut, babban birnin Lebanon, kan wasu manyan kwamandojin dakarun juyin jihali na Iran. Kuma harin da Isra'ilan ta kai a wani otal a Beirut ya kashe mutum 4 da jikkata wasu da dama. Rahotanni sun ce wurin da aka kai harin na ɗauke da mutanen da faɗa a kudancin Lebanon ya raba da gidajensu da kuma kudancin Beirut. An ga wasu na ficewa daga ginin domin tsoron fuskantar wasu hare-hare. Rundunar sojin Isra'ila tun a farkon wannan makon ta ce ta kashe wani kwamandan Kurdawa na dakarun juyin jihalin Iran a Lebanon, kuma ta ce za ta ci gaba da kai farmaki kan mayakan har sai ta kakkaɓe abin da ta kira kwamandojin gwamnatin Iran. Gwamnatin Lebanon ta ce kusan mutane 500,000 ne suka yi rijista a matsayin waɗanda aka raba da gidajensu tun bayan ɓarkewar sabon faɗan a ranar Litinin. Kawo yanzu an kashe fiye da mutum 300. Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah wato Kacran ta bayyana damuwa game da yadda ake ci gaba da kai hare-haren 'yan bindiga a wasu sassan ƙasar, al'amarin da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Ƙungiyar makiyayan tana ganin akwai buƙatar a tunkari lamarin wato na tsaro gadan-gadan ta hanyar da ta dace kuma mai ɗorewa, wadda za ta tabbatar da adalci ga ilahirin waɗanda matsalar ta shafa. Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar ne na makiyaya ta Kulen Allah, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza. Abun yana damun mu, kuma
ba wai zuzuta lamarin muke ko kuma nuna zakewa ba. Domin kullum Allah ko don saboda kungiyar kanta dama an kafa ta ne domin ta kawo zaman lafiya a tsakanin makiyaya da manoma da kuma haɗin kai a tsakanin al'ummar ƙasa gaba ɗaya a zauna uwa ɗaya uba ɗaya rungumi juna. To mu babu abin da ya fi damun mu illa rashin zaman lafiya, ba abin da muke sha'awar mu ga yawon zu a ƙasa kamar zaman lafiya da haɗin kan al'umma da walwalarsu. To batun tsaron nan idan ka zo ka duba duk da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa duk da ƙoƙarce da ake ta sama da ƙasa kullum abun fa babu alamar sauki sai dai lafawa ta ɗan lokaci. Duk inda aka yi sulhu da 'yan bindiga matukar ba a karbi waɗannan bindigogi ba igiya jike ne domin ko wani abu zai iya faruwa. Me kuke ganin yana kawo gaba baya a ƙoƙarin magance wannan matsala ta tsaro a Najeriya? To, wato akwai ana rawa ana ɓoye gemu. Akwai gwamnatocin da a maimakon su fito gadan-gadan su shiga cikin harkar a yi ta a ƙare. Sai su ce ba ruwansu a ciki. To ya kamata kuma gwamnatoci idan ƙananan hukumomi ne suke ƙoƙari da sarakuna to su rufa musu baya a yi cikakken sulhu wanda za a amince da juna. Shi ya zama ɗan bindiga idan ya ajiye bindigarsa baya shakka cewa ɗan sa kai zai kai masa farmaki. Sai a karɓe makaman shi kuma ɗan sa kai shi kuma a karɓe makamansa kullum muna faɗi idan aka karɓe makamansu ya zama na an sama musu abun yi ko aikin gwamnati wanda bai wuce makaranta bai ko a makaranta wanda kasuwanci ya kama kasuwanci kuma al'umma kullum abin da muke faɗi ya zama sun yafi juna kowa ya yafi ɗan uwansa kuma kowa wanda ya asarar rai da wanda ya asarar dukiya a rekod a tallafi kowa gwargwadon tallafi yadda za a fara sabuwar rayuwa. Ƙasar nan ta ko ina fa ta zama cike da busasshun kirare ta yadda tartsatsin wuta ɗaya zai iya tada gobarar jeji. Kullum muna ba gwamnati shawarwari muna da shawarwari masu kyau sabi fil waɗanda muka a sakamakon binciken da muka yi cikin watanni 3-4 in Allah da kashi 60 cikin 100 ko sama na matsalolin ƙasar nan da ya na tsaro musamman da ya shafi arewa maso yamma da arewa ta tsakiya in Allah da za a kawo ƙarshen su. Saura kuma a cikin watanni su ma za a kawo ƙarshen su matukar na afi arewa maso yamma da arewa ta tsakiya in Allah da za a kawo ƙarshen su. Saura kuma a cikin watanni su ma za a kawo ƙarshen su matukar na arewa maso yamma da arewa maso gabar ne don na so suke suna juna shigar gizagizai. Kamar waɗanne sabbin shawarwari ne kuke da suna magance wannan matsala? Shawarar da muka bayar ɗin ita za mu nana ta tukuna don ita ce ginshiƙin da za a samu yarda da amana. Muka ce a zo a yi taro na al'umma. Ɗauki misali Katsina ko kuma Zamfara wanda a nan fitinar ma ai ta tsiro gaba ɗaya daga Maru Local Government ta fantsamu ko ina. A zo a yi taro bisa amana da makiyaya da manoma. Kullum mu magana ba wai sulhu da 'yan bindiga ba ne. Su ma sun saba al'umma. Sulhu za a yi a tsakanin al'ummar ƙasa. An cutar da mutanen gari ba haƙƙinsu, an cutar da 'yan kasuwa, an cutar da manoma, da kuma makiyayan da aka sharewa dabbobi gaba ɗaya kuma 'yan sa kai suka je suka farmake su suka haukace su ma suke ƙara abin da ba daidai ba. To akwai buƙatar dukkan mu zauna mu ga juna kaddara ce ta shigo muguwar kaddara amma duk abin da ɗan adam ya samu kansa wajibi ne nemi mafita. Mafita a gare mu ita ce mu dinnan al'umma ɗaya ne babu yadda za a raba mu ka bar tuwo ne in ka tuƙa ba ka ware gari da ruwan. So mu zo mu zauna da 'yan kasuwa da manoma da makiyaya kowa wanda aka kashe wa ɗan uwa wanda kuma shagonsa ne aka sace ko gonarsa aka kashe duka a zo a ɗauki rekod a ba su tallafi mun ce ma hanyar da za a samu tallafi a yi afirfan gwamnati ta shigo ta tallafa al'umma su shigo su tallafa kuɗaɗen da aka tara nan a rinka tallafa wa al'umma don a samu zaman lafiya don yanzu ko ka murƙushe fitinan nan kowa ba shi da aikin ya za a zauna lafiya kuma kowa iya harba bindiga. Khalil Muhammad Bello kenan shugaban kungiyar makiyaya ta Kulan Allah wato Kaciran a Najeriya. To a Najeriya dubin wasu 'yan bindiga ta cika yayin da suka tsallaka cikin jihar Katsina daga makwabciya Zamfara da nufin kai ramuwar gayya. Sojoji sun ce sun halaka 45 daga cikin 'yan bindigan cikinsu har da wani kwamandansu mai suna Kacalla Alti wanda bayanai suka ce kasurgumin ɗan bindiga ne da ke addabar wasu sassa na jihohin Zamfara da Katsina. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton. Bayanai sun ce tun da farko 'yan bindigan waɗanda suka taso daga jihar Zamfara sun kai hari ƙauyen Alhazawa na yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina ranar Alhamis da ta gabata don satar shanu, amma kuma jama'ar garin suka nuna turjiya har ma suka halaka 4 daga cikin maharan. Kwana guda bayan aukuwar hakan ne kuma 'yan bindigan suka sake ɗaura ɗamara da nufin ɗaukar fansa kan jama'ar ƙauyen, amma kuma suka ci karo da rashin sa'a a cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. An yi artabu da 'yan bindiga waɗanda suka shigo daga jihar Zamfara suka shigo jihar Katsina da neman za su zo su yi ramuwar gayya
a ƙasar Musawa da ƙasar Matazu. To a kan hanyar su ne sai suka yi gama da su sojojin da ke aiki a ƙaramar hukumar ɗan Musa. A nan ne aka kashe 45 daga cikinsu, har ma akwai wani babban kwamanda wanda ake ce ma Alti, shi ne kamar mataimakin Ado Alero, shi ma an kashe shi a cikin wannan faɗan da aka yi. To ɓangaren jami'an tsaro kuma fa? Mun rasa sojoji guda 3 a wannan gaba, nike ma iyalan sojojin nan ta'aziyya, nike ma rundunar sojan Najeriya ta'aziyya, nike ma al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki da ta'aziyyar risha waɗannan bayan Allah waɗanda suke ƙoƙarin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. To yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki? Inda aka kashe waɗannan 'yan bindiga daman karamar hukumar ɗan Musa ne a Maidabina A-Ward. Mutane suna nan suna ci gaba da hidimar rayuwarsu saboda an daɗe ma ba a samu daman irin wannan artabu ba, sai da mutanen suka shigo kuma ba ma 'yan jihar Katsina ba ne. To kana batun an samu wannan nasara amma kuma har yanzu ana samun aukuwar hare-haren 'yan bindiga a wasu wurare na jihar Katsina. Yanzu a jihar Katsina yawanci hare-haren da muke samu suna hitowa ne daga jihar Zamfara da jihar Kaduna. To amma mu nan ana hare-haren amma bai ta kara karya ba, kuma da bakin kokarin mu ga mun tsaye da abun insha Allah. To ko wane ne Kacalla Alti da kisan da sojoji suka yi wa 'yan bindiga a jihar Katsina ya rutsa da shi? Ga ƙarin bayani daga bakin Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro. To shi Kacalla Alti ƙani ne ga Kacalla Isuhu Yalo wanda kashe azumin bara, kuma ƙani ne ga Ado Aleru, mahaifin shi ƙani ne ga mahaifin Ado Aleru, to kaga zama ƙanin Ado kenan. Sannan daba shi tana dajin mun haye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Shi ne ya gaji wancan Isuhu ɗin ba a gurin kai hare-hare. Ya yi ƙaurin suna gurin kai hare-haren musamman a yammacin ƙaramar hukumar Tsafe da kuma hanyar da ya tashi daga Gusau zuwa Funtuwa. Sannan a baya-bayan nan kuma shine ya gayyato 'yan Boko Haram inda suka zo suna dasa nakiya a hanyar Tsafe zuwa Funtuwa kenan. Za ka iya cewa ma ya rikide ya tashi daga ɗan bindigar daji ya zama Boko Haram gaskiya. Hare-haren 'yan bindiga dai wata babbar matsala ce da ke ci gaba da addabar shiyar arewa maso yammacin Najeriya, al'amarin da ke ta yin sanadin asarar rayuka da dukiyoyi baya ga kasar harkokin noma da kiwo a yankin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na